A jiya Monday ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da sanarwar cewa ƙasar Amurka za ta fitar da gagarumin wani sabon farmaki da ta masa laƙabi da Operation Freedom, wanda wannan operation ɗin ya ƙunshi sojojin Amurka 15,000 da jiragen yaƙi 100, wanda wannan operation ɗin an shirya shi ne domin buɗe Strait of Hormuz a ceci jirage na dakon mai da suka maƙale a wannan yaƙi tun farkon fara shi, wanda jiya-jiyan nan fa Monday shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da ƙaddamar da wannan operation ɗin. Sai dai ashe duka cika baki ne, farfaganda ce irin dai wacce aka saba. Jama'a ina ganin girma ya riga ya faɗi fa a gurin ƙasar Amurka, domin a iya tarihin duniya a yadda aka san manyan ƙasashen duniya suna tafiyar da lamura, to a wannan karo ana ganin akasin haka. Domin yau ko da fim ake shiryawa a zo a sami shugaba mai magana biyu wanda yake magana bai cika alƙawari, komai nashi kawai ya zama shiririta da bankaura, to ina ganin ba za a samu irin halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki ba a wannan yanayi da ake ciki. Hankalin duniya ya tashi, ana ganin cewa yaƙi zai kaure, ƙazamin yaƙi, duba da a ce soja 15,000 jiragen yaƙi 100 su ce za su kutsa ta Strait of Hormuz. Ai wannan is a powerful force ɗin da tsayar da wannan force ɗin ba ƙaramin gagarumin aiki ba ne, wanda ko da a ce za a yi nasarar dakatar da su to fa sai an zubar da jini, sai an hallaka rayuka, wanda hakan ka iya janyo gagarumin yaƙin da tsayar da shi ma sai Allah. Wallahi jama'a ashe kawai wannan duk farfaganda ce, labari ne na ƙanzon kurege. Shugaban ƙasar Amurka babu ma abin da zai iya yi, wanda a iya jiyan kawai abin da ya faru shi ne ƙasar Amurka ta tura jiragen yaƙi guda 2 waɗanda suka yi yunƙurin kutsawa ta Strait of Hormuz. Dakarun rundunar sojin ƙasar Iran suka musu warning, wanda ba su ji wannan warning ɗin ba, shi ne aka yi firing ɗin missile guda 2, wanda tuni suka sa suka juya da waɗannan jiragen yaƙi nasu, wanda daga bisani aka zo aka yi ta cece-kuce da taƙaddama. Ƙasar Amurka na ƙaryata cewa ma ba a ƙona jiragenta ba, wanda dama Iran ba tana ikirarin ta ƙona jiragen ba ne, tana maganar ta musu gargaɗi ne kuma sun koma. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Amurkan, shugaban ƙasar Amurka bayan wannan lamari ya faru ya fito yana ta 'yan maganganu cewa ai ƙasar Iran ba su da komai sai wasu ƙananan jirage, wanda dama su a ƙasar Iran suke musu laƙabi da mosquito fleet ko kuma speed boat. Wato su waɗannan jirage an ƙirƙire su ne bisa wata hikima. Mafi akasari yaƙi ɗan zamba ne, ba dole sai da babban makami kake yaƙar abokan gaba ba. Ta iya yiwuwa ka ƙirƙiri wani babban abu da kake tunanin kai shi ne zai iya baka nasara, wani kuma ya je ya ƙirƙiri wanda bai kai shi ba, wanda kuma shi ne maganin abin da ka ƙirƙira. Kamar yadda ɓangaren ƙasar Rasha ba ta taɓa kallon aircraft carrier a matsayin abin alfahari ko tunƙaho ba, gani take asarar dukiya ne da ɗana ma sojoji da kayan yaƙin ta tarko a kan ruwa. Shi ya sa ƙasar Rasha ba ta damu da aircraft carrier ba, ta fi mai da hankali a kan submarines wanda suke nutsewa ƙarƙashin ƙasa, wanda sun fi safe, kuma dakaru sun fi zama su ma safe a cikinsu. Amma aircraft carrier abu ne kawai na barazana da fankan fayau, a ɗauko ƙaton jirgi yana yawo a saman teku, ga jiragen yaƙi a kansa, ga sojoji, ga abubuwa da sauransu, wanda da a ce za a buƙaci a nutsar da irin wannan jirgi, ƙanƙanin lokaci za a nutsar da shi da ilahirin wannan kayan yaƙi da ya ɗauko, wanda wannan dalilin ya sa su kansu sauran ƙasashen duniya ba wani wanda ya mai da hankali a kan aircraft carrier sosai, sai ƙasar Amurka su ma tun farko ne suka ƙirƙire su guda 3, kuma yanzu su kansu ba su ci gaba da ƙirƙira ba, duba da cewa waɗannan jirage ba jirage ba ne da ya kamata a ce an mai da hankali gurin ƙirƙirar su, saboda naƙasa da suke da shi ko kuma wahala da suke da shi wurin kare farmake-farmaken abokanan hamayya idan da yaƙi zai ɓarke ka'in da na'in cikin ƙanƙanin lokaci za a nutsar da su. Wanda ita kuma ƙasar Iran a maimakon ta rinƙa counter attacking ɗin irin waɗannan irin jiragen yaƙi, ta ce za ta kwaikwaya ko ta yi wani abu makamancin haka, sai ta zo ta ƙirƙiri wani abu mai ban mamaki, kamar a ce ɗan adam da sauro ne. Wato ka ga dai duk girman nan naka, sauro ɗan ƙarami idan ya shiga kunnenka ko kuma ya nemi ya hana ka bacci, ka san dai me yake biyo baya. To haka waɗannan jirage suke. Waɗannan fa jirage da ake kira speed boat ba su da tsada, kuma 'yan ƙanana ne, ga su suna gudu kamar walƙiya. Radars baya iya detecting ɗinsu na jikin manya-manyan waɗannan jiragen yaƙi na ƙasar Amurka. Sannan suna fa da missile da ake harbawa a jikinsu, suna da automatic guns da ake harbawa a jikinsu.
sannan suna iya laying ɗin water mine, wanda water mine ƙwaya ɗaya biyu zai iya tarwatsa wannan gaba ɗaya jirgin ƙasar Amurkan. Kun ga kenan jirage ne masu matuƙar hatsari, masu matuƙar amfani, wanda ƙasar Iran ta ƙirƙire su ta shirya su don ta ringa amfani da su a irin wannan yaƙin. Kuma ga shi nan yanzu su ne suke biyan kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Su ne fa jiragen da yanzu suka zo suka kange sojojin Amurka daga kutsawa Strait of Hormuz, wanda da zarar ƙasar Amurka ta yunƙuro sai a taso fa waɗannan jirage da su za a yi amfani gurin maida musu da farmaki. Hatta water mines da suke fasa irin jirage manya-manya ana amfani da wannan jiragen a yi laying ɗinsu ta yadda waɗannan jirage ba za su iya wucewa ba. To wannan jirage suna ɓata ma ƙasar Amurka rai, suna ɓata ma shugaban ƙasar Amurka rai. Za a ji ya fito yana cewa ai yanzu ƙasar Amurka Iran ba su da navy, ba su da kayan yaƙi, sai wasu 'yan ƙananan jirage. To waɗannan ƙananan jirage jama'a kun ji amfaninsu, sun zama musu ƙarfen ƙafa ne, ransu yake ɓaci, suke jin cewa ai Iran ba ta da komai. Sai kuma magana ta biyu, bayan Operation Freedom ya gagara na abin kunya, ana ta cika baki ranar Monday za mu buɗe Strait of Hormuz, za mu ceci ilahirin jiragen da suka maƙale. Jama'a ko kunya ba sa ji, wannan lamari bai yiwu ba. A cikin gardama da jirage masu wucewa suka so su yi, akwai jirgin ƙasar Koriya, wanda shi ma aka yi firing ɗin missile ga wannan jirgin ya kama da wuta, wanda sai ga shugaban ƙasar Amurka daga ɗan jin labarin nan ya fito yana kururuwa yana kiran ƙasar South Korea da fa ku je ku kawo kayan yaƙin ku zo ku haɗu da mu a zo a buɗe Strait of Hormuz, tun da gashi nan ku kuma naku jirgin bai yi ma Iran laifin komai ba, peaceful jirgi ya zo wucewa an farmake shi. Wanda shugaban ƙasar Amurka ya fara kururuwa, ya fara wallafawa, duk wanda yake bibiyan kafafen sada zumunta a jiya ya gani. Sai dai ƙasar Koriya ta samu wannan saƙo na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kuma ba ta yi gaggawar ɗaukar mataki ba, ta ce tana nan dai tana bincike ta duba yiwuwar menene asalin abin da ya faru kafin ta yanke hukunci ko matakin da za ta ɗauka. Wato a ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka yana so ya ma Koriya wasu 'yan dabaru, ya samu ya shigo da su cikin wannan yaƙi, su ma su shiga cikin ƙaƙanikayi kamar yadda su kansu ƙasar Amurka suka shiga cikin ƙaƙanikayi. Idan Koriya suna da hankali, yaƙin da ya gagari Amurka shi ne za su iya yi. Number one super power ta kasa buɗe Strait of Hormuz, duk da tana ikirarin ta kashe sojojin ruwan Iran, babu komai da ya rage, shi ne take so ta yi dragging ɗin Koriya kuma in ta shigo wannan yaƙi ita ma an ƙara jefa ta cikin wani yanayi mawuyaci, wanda na san ba za su taɓa yadda a musu wannan hikima a saka su a wannan yaƙi ba. Sai kuma abin da ya faru game da cewa Iran ta harba ballistic missiles guda 5 da drones a matatun mai ƙasar UAE, wanda wannan lamari ya janyo cece-kuce, har ake tunanin to ceasefire ma gabaki ɗaya riga ya ƙare kenan. Iran ta karya doka, ma'ana ta farmaki UAE, yanzu maganar ceasefire ya ƙare. Ƙasashen duniya suna ta Allah wadai da abin da Iran ta yi. Wani gefe kuma na ɓangare daga ƙasar Iran sun ƙaryata ikirarin cewa fa su suka kai wannan hari, a wani gefe kenan, cewa ba fa su suka kai ma UAE wannan hari ba. A dai bincika, ta iya wani conspiracy ne na ƙasar Amurka da ƙawarta ta ƙasar Yahudu suka shirya wannan abu, duk dan dai a ga ƙasar Iran ta karya doka, ta yi wani abu da bai dace ba, a yi mata Allah wadai, a juya mata baya, a ba wa ƙasar Amurka ƙwarin gwiwa, ko kuma a taimaka mata a buɗe Strait of Hormuz, ko kuma a murƙushe ƙasar Iran a wannan yaƙi gabaki ɗaya. Jama'a dama na gaya muku, su mutanen nan fa duk abin da ba kwa tsammani za su iya yin opposite ɗin shi, wanda ni a jiya ma da na samu labarin za su je su buɗe Strait of Hormuz, ban ma kawo Strait of Hormuz ɗin za su buɗe ba, saboda na san hatsarin da yake tattare da shi, ba lallai ba ne ya buɗu. Na fi tunanin a jiyan za su yi yunƙurin kutsawa ƙasar Iran ne, ko su kama wasu gurare, ko su yi kwatankwacin abin da suka so suka yi a Venezuela. Amma dai a ƙasar Iran ɗin an fi tunanin da ƙila ko su farmaki cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran, su kama wannan uranium ɗin, wanda dama an san gabaki ɗaya yaƙin ya ta'allaka ne yanzu akan abu ƙwaya ɗaya rak. Da za a cimma yarjejeniya akan shi, yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya, shine nasarar dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya, wanda aka ji ƙasar Amurka tana cewa ƙasar Iran ta bata tataccen uranium ɗinta da take da shi 440 kg, wanda ƙasar Iran ta yi watsi da wannan magana. To jama'a sun yi tunanin ta iya yiwuwa ƙasar Amurka ta so ta mamaya ne, ta faɗa ƙasar Iran ta ƙwace wannan uranium ɗin, shi kenan kawai magana yaƙi ya zo ƙarshe, abubuwa shi kenan ta cire naval blockade, abubuwa su lafa, daga baya a zo a tirsasa ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, wanda gabaki ɗaya shine hasashe da abin da aka yi tunanin zai faru.
to ta iya yiwuwa ko ajiyan ma dai ƙila sun lissafa hakan, amma duba da yadda jirage ƙwaya biyu ne da suka matso gaba fa aka musu wannan barka da zuwa da waɗannan ballistic missile ɗin suka koma suka yi tunanin to fa idan suka turo gagarumar runduna ta taho za ta iya haɗuwa da mummunan martanin da abubuwa fa za su caɓe suka canza shawara. Domin jarabawa suke yi ta dukkan hanyoyin da suka san za su yi nasara. Jama'a duk abin da ƙasar Amurka da sojojinta suka san za su yi nasara ce wallahi sai sun yi. Idan ko kuka ga ba su yi ba, na rantse muku da Allah an fi ƙarfinsu ne, babu hanya, wallahi tallahi ba za su iya ba dai suka janye, amma in dai za su iya, na rantse muku da Allah sai sun yi. Sun yi shirye-shiryen, sun yi tungun, sun bi ta gabas, sun bi ta yamma, babu inda ba su bi ba domin su ga cewa sun yi nasara, amma nasara ta gagara. Hallau dai ina gaya muku Strait of Hormuz bai buɗu ba, babu wani jirgi da ƙasashen Amurka suke ikirarin sun taimaka sun buɗe ko wani abu makamancin haka, labari ne. Wannan speedboat ɗin ma da ƙasar Amurka ta ce ta nutsar da guda 6 a jiya, ƙarya ce. Ƙasar Iran ta ƙaryata wannan labari, ta ce jirgin civilian ships ne aka harba guda 2, amma ba wannan speedboat ɗin ba ne. To kenan duk wani abu da ƙasar Amurka ta yi ikirarin ta cimmawa a jiya ko kuma ta yi yunƙurin ji a jiya, abu ya gagara, wanda a ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka ya ɗan yi martani ga masu cewa ana ci gaba da jan ƙafa a wannan yaƙi da yake ƙarewa, wanda ya kawo misali ya ce ai wannan ba adalci ake musu ba. Lokacin da suka je suka yi yaƙi a Afghanistan magana ake ta shekara 20, Iraki shekara 9 da sauransu. Saboda haka duka wannan yaƙi bai fi wata 2 ana yin shi ba, saboda haka a daina ƙalubalantar su a wannan yaƙi ba lokaci ya ɗauka ba. Sai dai shugaban ƙasar Amurka ina ganin ya manta da nan ba Afghanistan ba ne, nan ba Iraki ba ne, nan magana ake ta Strait of Hormuz an tare ƙasashen duniya daga wucewa da man fetur, wanda ana maganar kaso 50 na man fetur ɗin da ake safara ta wannan hanya ake wucewa da shi, yanzu an tare mutane ba sa wucewa da shi, an shiga cikin halin ƙaƙanikai da tsadar rayuwa. Ma'ana idan can wata ƙasa ka je ka shiga babu abin da ya shafi duniya da wannan ƙasar, to nan fa duniya ce aka maƙale da ita aka shaƙe mata wuya a wannan hanyar. Shi ne bambancin. Al'umma dai na ci gaba da tsokaci game da halin da ƙasar Amurka ta tsinta kanta a ciki na tarko. Abbas Arakci a ƙarshe dai ya ƙara aika ma da Amurka saƙo, wanda ya ce yanzu dai abin da suka yi yunƙurin yi jiya ya nuna cewa harkar yaƙi ba za ta taɓa kawo maslaha a wannan abu da ake fafatawa ba, sai dai diflomasi, kuma yana ba da shawara fa su canza shawara, kada su ce za su afka ma ƙasar Iran da yaƙi a karo na biyu, domin wannan yaƙi na iya riƙe su ya kai su matakin da ba sa tsammani. Jama'a wannan shi ne dai a taƙaice abubuwan da suka faru a Strait of Hormuz, da kuma gagarumar rashin nasara da ƙasar Amurka ta sake yi ta ƙara kunyata a idon duniya. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.